ka san an ce wai ba na magana ne dan karo mun sound din yawa wai ba na magana mun asiri ne aka ce ko kokarin ka samu makogoro na ya samu matsala ba na magana da YouTube kawai YouTubers Allah ya shirye mutanen amin Allah ya sa su dena kariya bari mu gani Big Get Mix Oga I'm set to record yes daidai kenan wannan shine live yawa BS don waka yan manna da Halifa SK da ka shigo gaba yawa da na bure ka shi ma duka sanar tana sanar na yi gaisuwa yawa tana yar karamar ta nake yin tsokanarta nake cewa maman ta yar nan za a bani ita idan ta fito kuma ni ne nake fara kulata da wasa nake cikin zuciya kafin na kai ku da nisa dorai karama nake unguwar bella nan nake sana'ar dinki inda nake kuma gidan wasu ma layin yake yawa ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba wai ruwa da iska kan ki ba za na gina kewa ba idan na samu zarar sabin ki ba za na tanka kuwa ba mai harara ba bari na waiwaya inda akan ki ne za na jura walar zuwa garin nisa da an taba kya jira ni dan kwatilas na zo na daukansa tumaran jiran ki ne dan ki zo na kalle ki gimbiyar hausa sirri na rayuwa ta ki ci kawai da kin kira da na hausa yawa kin ji kanwata kaunar kina cikin raina kuma ba za na daina ba rafada da ke mujumuji kin ji kanwata ina tina da ke ko da yaushe sai in ji sanyi kafin ki ce in aikata ko ne Ramadan bari mu gani azumi ya zo azumi ya zo azumi ya zo bismillah ya mai yin zamani mai ba da baiwa zo da launi yau ma a watan ramadana ne na yi tunani na furta sako na ya je wa 'yan zamani a bisu bire ka ɗorayi in kuntino ni karin bayani a bisu bire ka ɗorayi in kuntino ni faɗakarwa ce zan yi karin bayani daga je siyan kwaya aka yi ma da azumi na je siyan kwai ka babu wai baba an ɓoye sabida azumi ne abin tausayi wai azumi ake wa kurman tanadi mutuna da kanmu lokacin mu al'adunmu mu tsaya da kanmu kar mu cuci 'yan uwanmu ya rayuwa za ta yi ba ma tunani kamata ne a yau mu gyara duka imani coronavirus annoba ƙarshen zamani kenan ya rayuwa za ta yi ba ma tunani kamata yi a yau mu gyara duka imani
na furta gaskiya don haka wajibi ne wani ya gyara hakan aikin lada ne ka shigo azumi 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 watan azumi watan aikin ibada yawa na tambaya wa kaina shi menene tausaya so da kauna duba ki ga yanda sanki yayi mini duk da na san kina sane ki kalli cikin idanuwana na san za su zayyane wannan Allah ajabu na so ne da kauna aiki na kiran ki da na faɗa ki ji ki bani agaji inda na rangaji ki dan yi tsokaci ki bani ma'aji ba zancen na gaji ki kau da kodiji aso baya ji labarin zuciya ni za ki tambaya abinda na